ga mai tawaga sarki wani aikin sai gwanke mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage mazajen alfarma ga mai tawaga sarki wani aikin sai gwanke mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage mazajen alfarma bismillah da sunan ubangiji Allah mabuwaye sarki mai dare da rana ubangiji ya waga ma a fadar wanke ka taimaka mini Allah sana waƙe gwani gwarzo mai kirki jigon talakawa Sidi Bage Allahu ya karo girma sabon sarki mai san talakawa Sidi Bage gwanin mu mazan fama jinjina muke ga uban gayya ga zaki a cikin namun da zai mayar da wuri sarki kabira Allah ne uban tafiya ni'imar Allah gurin ara'uma sarki kake na gama lafiya gwanina ga mai tawaga sarki wani aikin sai wanke mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage mazajen alfarma mai tafiya sannu kwana nisa lafiya lau wanke min yau damara min ya shirye zama gaida gwanin aiki Sidi Bage gwani na jan zaki a lafiya sabon sarki ka shige mu tafi jagaba mu mun take ma baya ga mai tawaga sarki wani aikin sai gwanke mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage mazajen alfarma a cikin hali na jarumi na ga kaɗan daga bakina ayyukan alkhairi ya saba yi ba dare kuma ba rana tunda ya hau kujerar mulki ya faɗa yake kana aikin barna ba dare kuma ba rana duniya ta yi shaidar sabani mai alfarma gun ayyukan alkhairi bai gaza ba kun taimakon yaro har da babba Sidi Bage mazajen alfarma dai gaba shaƙi a lafiya ta rabon jirgi Sidi Bage babban sarki ne Allah ya daɗo girma ni banda abin cewa in ba wa gaba ne na ba ga mai ƙaunar ma al'umma kuma bai ci mazauna ba uban mu ne gatan mu Sidi Bage a garin kukan mu ja mu je ta rago karfin jirgi ga mai tawaga sarki wani aikin sai gwanke hasken talaka Sidi Bage Allahu ya kare sarki ƙwarama da ruwa Sidi Bage waye bai kurba ba shamakin talakawa mai martaba Sidi Bage mazajen alfarma kugiya mai rike mai rauni na gaida mazan fama ga ingarma ga kicima wani aikin sai wanke sarkin lafiya mai ɗanbin daraja ba ma hangi kama ta yi ba a cikin duka al'umma da mai da ruwa yan gari waye bai kurba ba mai martaba Allah ya daɗo girma sabon sarki rabi ya ja kwana taimakon da kake a yau har makafi na shaidar kayi yara manya sun kace sabon sarki kai kayi gaba dai zaki ja mu je gwarzon kowa ragayar sama tauraro kura mai firgita karnai mumin yaba mai girma gaba dai Sidi Bage ba mu san ka da tsoro ba sarkin lafiya ne na gode ga mai tawaga sarki wani aikin sai gwanke mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage mazajen alfarma duniya dai ka samu lahirar ma ya samu dan bai ki iyaye
ya rike sallah da salati ba za ya ga kwaba ba. Ga kuɗi kuma ga malaki dogo mai dogon nera, ɗawi sukara da adon tsari, Sidi Bage mai sutura tari, mai kyautar mamaki, lafiyar kamuje shamaki, maki mai sa a yi mamaki. Shi yana da halin girma domin yayi mana ba wai ba. Shi ne ya fara ban mota da waɗansu kuɗi ka jajari, ni Salisu wasu na gode da isar su kake sarkin waka, da isar ka muke komai. Gani mawaƙin sabon sarkin mu, to duk wani mai Sidi Bage ya biyo bayan ka ba wai ba. Ya Allah ya kara zaki Sidi Bage mai daban daraja, ga mai tawaga sarki wani aikin sai gwanki, mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage mazajen alfarma. Gaisuwa zanwa gwamna silaga sabon gwamna, bai yarda da barna ba. Sila sabon gwamna mai ba da mamaki, lafiya dai zaki jama muje gaba hamshaki, barayan lafiya na gode, kai ne ka ba su mamaki. To yaya suke raki idan sun ga mazajen aiki, sila gai da mazan fama, a lafiya gabare gwamna, mumin yarda da aikinka, Allahu ya kara mutunta ka. Sidi Bage ina kake sarkin mu, ga mai tawaga sarki wani aikin sai gwanki, mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage mazajen alfarma. Ku kai ragun zaki Ubangida na in gaishe shi, Alhaji Isiya ka dauda ma'anakin lafiya na gode, Alhaji Musa na sa Isa Mustapha akwai zaki, Ubangarin lafiya ne Allahu ya kara jan zaki, Alhaji Yakubu na zo Muhammad kai masanno, uban noman lafiya ne Allahu ya karo girmanka, da akwai Alhaji Abdullahi Dauda baya a gaida ka, ciyaman lafiya ne na Allah ya mutunta ka. Alhaji Musa Ahmad Kwale na zo gaishe ka, gaba da yawan lafiya Alhaji Musa gayam kai mahana zo gaida ka, gayam din lafiya ne ya Allah ya daɗo girma. Alhaji Rayyanu Ilyasu na gode ma, talaba babban lafiya gwani na rabi ya kare ka, da Alhaji Abubakar sarki ɗahir gwani na ne, garkuwar lafiya yake ya Allah ya daɗo girma. Da akwai Alhaji Umar Tanko Almakurna, sarkin dawaki mai tutar lafiya a gaishe ka, Alhaji Musa Ibrahim akwai ajiyar lafiya, Alhaji Ali Nasa Abdullahi akwai nawa, dan majan lafiya yake ya Allahu ya bar zaki, Alhaji Yusuf Muhammad a gabi kai ma kai daka, shi durbin lafiya ne ya Allah ya daɗo girma. Alhaji Liman Hudu ɗan tsaron lafiya namu, mai daban daraja zaki ya Allah ya mutunta ka, Allah ya mutunta ku ya Allah ya ƙaro girman ku. Ga mai tawaga sarki wani aikin sai gwanki, mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage mazajen alfarma. Ga mai neman ƙarin bayani 080 33 29 60 85.